suka samu dama akan ku su kafiran nan da muke tsoratar da ku ƙaunarsu, muke jan hankalinku akan ku yi baya-baya da nuna musu ƙauna, wallahi in sun samu dama akan ku, sun kama ku ko suka samu wani tafarki akan ku, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku haƙiƙanin maƙiya waɗanda ba su da ainihin wato wanda za a kwatanta su da su wajen ƙin wallahi. Da haka duk yadda kake ganin ɗan uwanka musulmi ya tsane ka ko bai ƙaunar ka, wallahi tallahi bai kai 1/100 ƙiyayyar da wanda ba musulmi bai yake maka. Domin akwai matakin da za a je in mutum musulmi ne ɗan uwanka ya ga za a yi maka wannan cin zarafi da cin mutuncin, to zai taka wannan abin burki. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wannan kishin na addini da wannan kishin na musulunci ba zai bari a yi ma wannan cin mutuncin ba. Amma duk mutumin da ba naka bane zai iya kai makura wajen nuna maka iyayya da gaba. Yasa ya ce in yastafukum, in har suka samu dama suka kama ku, in har suka samu dama a kanku, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku cikakkun makiya, cikakkun abokan gaba wanda ba sa kaunar ku, ba sa kaunar addinin. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, kuma za su shimfiɗa hannayensu a kanku, wa alsinatahum, za su shimfiɗa harasunsu a kanku, bisu'i, da duk wata nau'in cutarwa. Za su shimfiɗa hannayensu a kanku, ma'ana ta hanyar duka, ta hanyar kisa, ta hanyar hantara, ta hanyar duk abin da baka yi tsammani ba. Su kashe ku, su dake ku, su sa biro su soke wani abu, su kwashi nasu, su watsar da naku idan an zo ɗaukar aiki. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa hannunsu a kanku wajen nuna muku duk wata gaba da duk wata ƙiyayya. Kuma wallahi in ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar nan da ma sauran abubuwa na duniya, za ga abin da Allah ya faɗa yake faruwa da mu. In yastafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa hannunsu a kanku. Ku duba yadda yanzu musulmi a Najeriya kai ka ce ya zama shine saniyar ware, bai da katabus, bai da abin da zai faɗa, bai da iko, bai da dama, bai da ƙarfi. Duk wani mataki da ake takawa a gwamnatance ko a hukumance, za ka same shi abin tausayi, ba ya iya samun abin da yake bukata. Kuma a hakan idan an tashi sai a an tayo maganganu na ta'addanci kuma a kansa, wato a daki tsohuwa a hana ta salati. Abinda duk aka yi maka na cutarwa bai isa ba, sai kuma an ƙara da cewa kai ne ɗan tashin hankali, kai ne ɗan ta'adda, kai ne mara son zaman lafiya, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Yasa ma da Allah ya tashi sai ya haɗa abin guda biyu, wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, su kuma shimfiɗa harasansu, kafafen yaɗa labarai su ta yaɗa maganganu akan ku na ƙarya da iskanci. Duk wata kafa su dinga faɗin maganganu marasa daɗi a kanku. Kowanne abu aka zo daga ka kalla sai ka ga ana fifita wanda ba musulmi ba akan ka kai musulmi. Duk wata kalma da za a zo a faɗa sai an faɗe ta wadda za ta nuna cewa kai musulmi kai ne baka da kirki. Kuma wannan abin da ya ja mana, wasu gurɓatattu ne daga cikinmu suke ja mana irin wannan aibanci da wannan zagin. Akwai waɗanda suke a cikinmu waɗanda ba sa kyautatawa, ba sa yin abin da ya kamata. Wannan ya sa arna da waɗanda ba mu ba suka ɗauke su a matsayin misali, wanda a ƙa'ida ba a hukunta addini da abin da wanda suke cikin addinin suka aikata, ba a hukunta shi da shi. Sai ka hukunta da abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Idan wannan musulmin ya aikata daidai, to wannan shine musulunci. In ya kauce, to ka sani wani abu daban yake yi, ba wai addinin ba. Ina fata ana fahimtar magana. Amma babu ruwansu, abinda duk suka gani tattare da ku da shi suke fassara addinin cewa haka addinin ku yake. Don haka wallahi a hirɗinka a matsayinka na musulmi ya zama kai ne kake jawo wa addinin musulunci zagi. Saboda da kare addini, sanda Allah ya ja kunnen mu cewa kar mu zagi waɗanda ba musulmi ba, saboda kar mu jawo wa Allah.